kunun mutum uku yaro ya sha mutu ya sha ya mutu ai gara ma ya sha ya mutu ko ya je lahira babu sauran yunwa ai ni barkan gadon saran da shi a jiya malam ko gobe kai ga to kan baka ji baka gani ne a to kan baka ji baka gani ne arabi na fi karfin ka uban gida na fi karfin uban gidan ka ko gobe ai ni jana da uban jana ne ni ta mai ta aiki kuwa ta ne ga da iya wallahi ni ga kuwa amanan zazzau shi ke na zazzau mai wuya haurawa yaro ya haura ci asarar da kuma turai ba ta uba da ni wallahi ni ga kuma uba da ba yi a gari da ba tu da uba da na ba da yi wallahi ba ko yi wallahi wallahi ba ko yi da kuma turu wallahi ba mu riga Allah ba ku dauka da ba ko ba ga Allah ku koma kan ba wallahi ga Allah ya balla lodi fa wallahi ya balla lodi Allah ya balla lodi wallahi ya balla lodi wallahi ta ki ta tashi uban gidana yalo huce ina mubarak kai gato ka biyo magani dan turu na rantse da asamar in dai ka nuna ba za ta tashi ba ni ko in nuna ma wallahi sai ta tashi na rantse da asamar in dai ka nuna ma ba za ta tashi ba alƙawarin Allah ne amma idan da waje a zo wallahi da ta wallahi a shi a tilayi kurun wannan kai ubangida na maganin kuka idan da ya zo ga to wannan ubangida ma maganin kuka na samu rubuce bulo ka da ba da ni an ba ku kuma kun da an buka da ku an ku samu da an buka da ku an ku wallahi na san